da jam'u sabil kungiyoyi 100 Allah ya cikar ku bi su subul hanyoyi kungiyoyi 100 Allah ya cikar ku bi su fatafarraqa bikum an sabili in kun yaka da su rarraba ku ga musulunci da za mu izala 1 izala 2 za su rarraba ku kuma mun gani da yanzu an zai kan sunan musulunci akwai wanda sai zo ce ya kore ka in yace ya kore ni sai ce baban ka yazo da musuluncin balle ka kore ni sai ce kai ma hukaci ne ma aljanu sun taba kai ka zama ka zo maka rukuya amma da ke kungiya ce wasu kattai ne suka saka kaidodi da constitution nasu da komai nasu da musu ce sun kore ka kuma kaje ka shiga dole ka fita ba dole ka fita ba gidanka ne ɗakin ka ne dole ka fita amma musulunci ba ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun Allah ya kwanda ku imani ku ji tsoron Allah ku tsare dokokin Allah kar ku yadda ku mutu face kuna musulmi wa za mana suna musulmi Allah in wani ya zace ya kore mu sai ce kai ma hukaci ne akwai bukatan kana da psychiatric problem ya kamata a kai ka wajen likitocin abin ko ka zo maka rukuya akwai junun tare da kai amma waɗannan mutane suka ce a'a wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili Allah ya ce ku bi hanya na shine musulunci kar ku yadda ku bi wani hanyoyi za su raba ku manzo Allah da ya zai karanta wannan aya sai ja dogon zane dai straight a gabansa da ya zo nan hagu sai dinga yan wasu zane layuka nan hagu dama layuka hagun layuka ga layi ɗaya ya tafi haka to nan hanyoyi sai manzo Allah ya ce kun ga hanya dinan guda ɗaya shine musulunci shine hanyar zuwa aljanna amma waɗannan hanyoyi kowane hanya akwai sunansu subul akwai shedan yana kira in ka bi shuta zaka tafi saboda haka nan aya ta farko tana tabbatar mana cewa abin da ya zama wajibi kowane musulmi ya bi shine musulunci Allah ya sake cewa wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu Allah ya ce ku musulmin duniya gabaki daya ku haɗu akan igiyan Allah guda kai dan kungiya muna tambayanka wanne ne hanyar Allah guda don Allah kai mana adalci wace ce hanyar Allah guda ka faɗa mana ku bar shi dan kungiyan ya faɗa ku bar shi ya faɗa ka ga mana dan kungiya wace ce hanya guda ka amsa mana baya nan ya buya ya lade shikenan to in baya nan sai mu bada amsa gaba ɗaya mu ce shine musulunci domin da ya ce kungiya ne ya ce to wace ce ta ɗaya ce ko ta biyu eh ka gaya mana ko dukansu ne to an ce hanya ɗaya ka ce ɗaya ta sai ka gaya mana ta ɗaya ce ko ta biyu ce ta jos ce ko ta kaduna ce sai ka gaya mana ta jos ce ko ta kaduna ne ko ta gwallaga ne ko ta bakin kura ne sai ka gaya mana eh ka gaya mana eh gaya mana wacce ce wannan dafin dole mu cire shi saboda ana yakan mutane akan wannan sunan banzan ku ba ku gane bane yau in baka kungiya kai aure su ba musulmi bane kai arne ne ba a cin yankanka ba abin ka sallah duk wata ba amsa ma sallama ya ku gane wannan wata musiba ne aka dafa mutane aure ba za su baka ba sallama ba sa maka karantarwa ma ba za su barka kai ba ya kamata ku gane wata matsala ce dole ne mu fito mu ga mutane gaskiya dole ne mu fito mu ga mutane gaskiya matsalar babba ce inda kuka dauke ta wuce nan za mu zo da su bayyana muku a gaba bar ku zo mu ce kuma da su bayyana Allah ya ce wa tazimu bi hablillahi jami'an ku haɗu kan Allah igiyan Allah guda wala tafarraqu karku yadda ku rarraba shine nace akwai waɗansu malamai da suke dan samu wani abu a karkashin kungiya ka san ita kungiya akwai dalilan yinta ko dai kai dama shugaba ne a cikin ta suna dan samu dan ci da sha da kuma kokarin shiga gwamnati duk da abin da yayi gwamnati tana da su a ce ai kungiya kaza ka san kungiya ita kamfani ne
in ana inviting in company to kuma da kira ku an san da ku ko kuma malami ne wanda shi yana tsoron sharrinta wallahi akwai waɗanda malamai ne sun tabbatar da kungiya ba addini bane sharri ne amma tsoron sharrinta sai su baki a gindinta dan in ba su baki a gindinta ba da ta musu sharri kamar yadda take mana yanzu ko baka gane ba ai da mu zo inda muke magana inda kungiya take kama da yahudanci daga ci akwai sharri za ku ji sharrin da suke ma wanda bai tare da su da cin babban makamin fadan su sharri ma wanda bai tare da su ko baka gane ba za mu damu ba ku misalai rututu zan ba ku misalai rututu zan ba ku misalai rututu insha Allah saboda kan nan Allah yace kwadakan igiyan Allah guda kar kuran raba yin kungiya malaman da suke ce suke wannan sosoci suka shiga kungiya suka lade suke kokarin gyara ta sai kaje ce ba kungiya ne babu kyau ba kungiyanci ne babu kyau to abinda zaka tambaye shi menene kungiya kungiya dai in yace maka sai group of people taron waɗansu mutane ne wanda suke da ideology guda suke da idea guda suke da ra'ayi guda shine kungiya ince shine to idan musulmi waɗannan sun yi haka sun taru sun yi kungiya ra'ayin su guda wancan ra'ayin su guda wancan guda sun hadu ra'ayin su guda haka suke tafiya wadancan ma ra'ayin su guda haka suke tafiya wadancan ma ra'ayin su guda suke tafiya ina magana wa tasmu bi hablillahi jami'an don Allah kuna jin Allah zai ce kar a rarraba kuma yazo ya saki ce a rarraba Qur'ani yana akwai contradiction a cikin Qur'ani shi me fadan ne yake warware kansa ka jawo aya da Allah ya ce ku hada kan igiyan Allah guda kuma ka ce wai kungiya daidai ne kungiya daidai ne wato rarraba daidai ne don ba da a ce mutane wannan sun yi group ra'ayin su guda wancan group ra'ayin su guda har ma wannan yana kyama wannan yana kyama kuma ka ce daidai suke in ba daidai suke ba an samu rarraba kuma abinda Allah din kenan ya namu ba wani abu ya namu face wannan ko ba shi bane amma ya gaji mutane malami yana cewa nan yace shi dan kungiya ne sai yace shi ba dan kungiya ba warwaran kanka kake yi kana warware kanka ne dan Allah ka zama kamana ni na yi kungiya saki uku nace babu komai a cikin sa wallahi tallahi tun radda a ƙara uku ya isa mana kabi kasa ina tun radda na ce ba ni ba kungiya ban taba nasabta kaina ga wata kungiya a duniya ba kuma sai na samu yanci sai na samu yanci na samu hurriya duk tambayan da aka yi mini wallahi dan ansa ba na jin tsoron kan bata ma wani dan kungiya rai ba na jin tsoro dan ba na kungiyarsa amma in mutum yana kungiya wallahi akwai tambayan da za a aiko masa yana ji yana gani tambayar da ya rufe ta sai amsa ba ko ba ku gane ba da ya amsa ba yadda ya rufe ta in kuma ya amsa ni da kai ko kuma ya muku bambara kwai ya zama in between baya nan baya nan ya ce maka an yi khilafa to an yi khilafa wane ne daidai malam gaya mana daidai yin kungiyan ko rashin yinta yin kungiya shi zai kawo haɗin kan musulmi ko rashin yinta don Allah malam kai kanka adalci ko kuma ka ga mutum a garin su baya kungiya amma ya zo boci dan kungiya ne malam ba mu gane ba kungiyar da bacce kungiya ta halatta a Bauchi amma wani gari ba ta halatta ba warwaran kanka kake kana warware kanka ne wallahi kana warware kanka kana warware kanka Allah ya sawwaka aya ta biyu Allah yace innal ladhina farraqu dinahum wa qalu shi'a لست منهم في شيء آية أخو إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء الله يتي منظر الله دو ودن دي سكرب الدين سكرب قنجيا قنجيا لست منهم في شيء باك تارد سو كو جيم كو ماي باك تارد سو ان قنجيا منظر الله باي تارد كو اكن قنجيا باي تارد كو منظر الله باي تارد قنجيا بني باي تارد كو باي تارد كو ان كما كنتي انا تارد كو تو غا آية innal ladhina farraqu dinahum wanda suka rarraba addinin su suka zama kungiya kungiya wa kanu shi'a suka zama kungiya kungiya lasta minhum fi shay'in baka tare su cikin komai to sai yaya wai to sai yaya kuma sai a bari ko sai ba za su bari ba saboda sun akwai abin da suke samu ba za su bari ba dan kungiya